ci gaba da hijima na wake muna yi wake na kaka da jikanta. Program namu na yau ga inda yake za mu gode da addu'a, bayan mun gode da addu'a za mu yi waƙoƙi cikin littafin waƙa na Hausa, bayan mun gama za mu karɓi first and second reading daga iyali, kana za mu je sashen testimony sai special number za mu karɓi kalma na kalilan lokaci, kana za mu yi ma iyali addu'a sai mu karɓi sanarwa sai mu rufe addu'a. Shi ne program namu wannan lokaci. Za mu gayyaci Elda Sofia za ta buɗe mana da addu'a, bayan ta gama za mu je waka a cikin littafin waka na Hausa. Haleluya. Mai sarki, mai sarki, Allah maɗaukaki, Allah mai iko, Allah mai jinkai, Allah mahaliccin sama da ƙasa. Ga gara misali, ba mu san yadda za mu kwatanta ka ba, domin kai ne kaɗai, kai ne ka san mu, kai ne kaɗai, kai ne ka yi ni. Ubangiji Allah, kalmarka ta nuna mana cewa a kowane yanayi mu dinga ɗaukaka sunanka mu albarkace ka. Cikin wannan yammaci mun zo domin mu ɗaukaka sunanka a tsakaninmu, musamman iyali wanda mutum biyu suka fita daga cikin gidan. Ubangiji Allah, muna ɗaukaka sunanka ka ba mu ikon ɗaukaka sunanka a cikin sunan Yesu. Mun sani da zafi Allah maɗaukaki kai ne mai yin ta'aziyya. Muna roƙa ta'aziyya daga gare ka daga sama zuwa ga wannan iyali a cikin sunan Yesu. Allah maɗaukaki muna roƙe ka inda mun kasa ga darajarka, musamman da mun shigo da mun ɗaukaka sunanka ka yi mana gafara. Ka gafarta mana inda muka yi zunubi. Zunubi danganci Ubangiji Allah ka gafarta mana a cikin sunan Yesu. Boke-boken da aka yi musamman a kan yarinyar nan Uba maɗaukaki, muna roƙa ka yi mana aikin gafara a cikin sunan Yesu. Ubangiji Allah mun gode maka. Abinda za a nan duka muna roƙa jagoranci daga gare ka. Ruhu mai sarki ka cika wannan wurin. Allah maɗaukaki ka sa a ƙarshe duka a ɗaukaka sunanka a cikin sunan Yesu. Mun gode maka. Muna rufe wannan wurin da jinin Yesu Kristi. A ƙarshe duka bari sunanka ya samu ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi na yi roƙo. Amin. Za mu ci gaba da hidima cikin sunan Allah Uba da na Ɗa da na Ruhu mai sarki. Amin. Za mu roƙa za mu miƙe wa sawayenmu, ban za su bishe mu. Za mu yi waka 313, 314, 315. Za mu yi a lokaci ɗaya 313, 314, 315. Idan akwai wayanda suna da special number ko testimony akwai zurfi domin wannan sai a kawo suna. Oh,
And cousin to bless him. I'm reading from Psalms 23, verse 1 to the end. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Yeah, though I walk through the valley of the shadow of death,
I will fear no